kira sunanka wanda bai da mata ya Allah ka sa in yi wannan waka zana wake iyayen annabi rabbana ka sa min albarka dan isar sayyidi abi dalib babban manzon Allah rayuwata ban sace gun iyayen manzon Allah rabbana salati marar adadi zaka yi wa manzon Allah sa iyayen ma'aiki sa ahalinsa san su ya zama farilla rabbana ka sa min da abi dalib mahaifin zakin Allah imamuna Ali wanda ya zaburo ma lahira zai bulla rayuwata ban sace gun iyayen manzon Allah wai me yasa ne ake boye darajar iyayen manzon Allah me yasa ne ake tauye haƙƙin ƴaƴan manzon Allah ya ake ta fifita sahabbai ne akan jinin manzon Allah tambaya nake yi kuban amsa na wuce gidan Abdallah rayuwata ban sace gun iyayen manzon Allah a lafiya sayyidi Abdallah da sanka nake kwana in tashi da kai kadai nake alfahari a waninka bana bidar in bishi da attaba min kai gwara a kama ni a kashe ni wallahi kafi min annabawa da mursalai ya sayyidi Abdallah rayuwata ban sace gun iyayen manzon Allah rayuwata ban sace gun iyayen manzon Allah kai matsayin zube har ƙasa in gaida sayyada na Amina kusan mahaifiyar manzon mu ai tana da kima gun Allah na rayuwa ta fansa ce a gare ki ya silar addini na mahaifiyar ma'aikin Allah da na bar ki gwara na bar yin sallah rayuwata ban sace gun iyayen manzon Allah gaishe ka dai abi dalib a mijin Fadima sannu sirrin Allah shagwagwar maya ya fama da makiyan ɗanku manzon Allah sayyidi abi dalib kai ne shugaban masu bautar Allah ya jinin ma'aikin Allah na gaida ku zuriyar Allah rayuwata ban sace gun iyayen manzon Allah iyayen ma'aiki akan ku na yau rubutu na sajan biro na shata layi ga duk mai ja da isar ku wallahi ya zama horo babu shi ba ramar annabu duniyar lahirar ma'ero sayyada Amina da Abdullahi wallahi sun bi sallah rayuwata ban sace gun iyayen manzon Allah kun san iyayen ma'aikin Allah na su ne silar musulunci wanda bai san iyayen annabi ai gwara ma yayi kafirci ubangiji na ya musu rama lahira suna fada yanci sayyidi abi dalib ga dan maula yau gidanku na bulla